Jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta maka hukumar Hisba a kotu. Tare da alƙalin kotun kwana hudu da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ƙara a babbar kotun tarayya. Duka dai a cikin shirin namu na yau daga nan tashar Matakin Afirka TV. Amma idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hasken Afirka TV, ku danna mana subscribing ku kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment. Da hakan ne za ku rika samun labarin namu a duk lokacin da muka dora. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda jaridar Arewa ta wallafa a shafinta na Facebook, ta bayyana cewa jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta maka hukumar Hisba da alƙalin kotun kwana hudu da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ƙara a babbar kotun tarayya domin nema mata haƙƙinta kan abin da ta kira danne mata haƙƙi. Ta Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Kada ku manta tashar Hasken Afirka TV kuke kallo da sarara. Kada kuma ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa. Da hakan ne za ku rika samun labaranmu da dumi-duminsu.